Hello waye? Ubanta ne. Ubanta? Amma ban yi tsammanin jin haka ba. Kamar yadda ni ma sai labarin sakin matarka na ji. Ga dukkan alamu hadari ne ya taso. Duwan ya yi yawan da iya fitilinka ba za su wadace ka ba. Kaga ba wannan zancen da ke son mi ba yanzu. Kawai walƙiyarka kawai nake son ta gifta ta ɗauke min wani tsuntsu. Saboda kukansa kaɗai ke yana da bacci a yanzu. Ubanta kenan. Mahadi kenan. Mai gida. Hello mata, na ga kiran ki ina cikin wata wayar. Dama akan harkallan nan ne ta kasar waje. Sun turo miki da software din? Sun turo. Ya kika gansa a madubinki? Ai mai gida wannan aikin sai dai kai. To shikenan ɗauko muduban nasu ki saka su a ambulan. Sai ki turo mu. In yaso in na gansu daga baya sai mu yi waya. To shikenan mai gida.